kiɗa dai na ce ku bani kiɗa dai na yau wakar zakin fama gare ni masoyi yana da halacci wanda ya bari shi bai gane ba makodan muna tafiyar umar ba za mu bari ba a yan NPP jam'iyyar da ba mu gaye gida na amana wanda cikinsa ba ɗaya ai ba ɗaya kan gama cin ma sai ka shafi awa guda a hanyar da magana mace saboda hanyar ba ta biyuwa ka taho ba lafiya ba abun hawa hanya ba kyau da me za mu ji kai ka ga me juna zai yake da mun da bauta uwa duniya muna ta neman abun hawa babu kuma gashi mun zo ba za ta iya karasa ba suna biyu ga gajiya ga ramuka a hanya ga kuma asibitin da sauran nisa da ramu don Allah ka taimaka ka ɗauka kame ka yi haƙuri ka taimaka to amma kamar gudu ne da kai amma ba ka san zuwa kai baƙo ne a nan? ba baƙo ba ne to amma kuma yanayi ayyin ba zan iya cewa komai akan haka ba amma malam nan baka ga hanya bane ba ta ina zai shiga ne mashin sai haure mana kai haƙuri ko ya ɗan lallaba a haura ai nan gaskiya da kake gani nan fa buda ce mai babur da mota nan suke tsayawa saboda akwai lokacin da nan da kake gani mace ce ma ta fito za su je asibiti a ƙasa ta tafi amma ina gaya maka ta tare ni kamar yadda ka tare ni in kai su asibiti nan nace a'a babur baya yi wallahi haka dan fit daga cikin fit ya fita ina gaya ma ba wannan ba dan Allah yanzu ba dai kai ba ake kuɗi kake ba Allah ta yi haƙuri wani wani zan ba ai malam nan da kake gani koda mota mai babur ni ma abin da ya sa na so ne na jama'a yanzu haka ta yi fada da ni ka ba ta ya ba Amma guda an wa alaikun sana. Barka dai, ina gajiya. Ya gari. Barka kala. Sannu. Adalla, barka ku ba. Wallahi haka mun zo ganin likita kuma kamar alamun ma ba likita da ko iya. Kudan ƙara haƙuri likita yana kan hanya gosu ne ya da shi kan ya bai fara su. Amma ku ƙara ka ga bai Allah ta ce mana wajen awace guda a nan tana. Ki haƙuri kin ji? Kuma ta ce abin da ka gaya mata kenan ita ma. Ki ƙarin haƙuri kin ji? Ki daure ki ƙara haƙuri suna hanyar ta. Ki haƙuri samu guri kai ma ka zauna sakon. Ai hankali na bai da ɗaukar shawari in dai ban ga likita ba. Kai haƙuri. Saboda a san yanayi juna biyu ba a jira. Ba daɗi. Ki haƙuri. Ki haƙuri ka duka ba. Da Allah ku dan yi haƙuri bari dan zaga sannan ku kun ji Allah ya bada lafiya sannan ku bari dan koma ji mara lafiya ne da kai wallahi ba wannan juna biyu nake da ita a mun taho muka zo hanyar da za mu tafi ma da ƙyar muka samu abin ya gagara sannan mun ɗan ƙurgura mun ƙaraso mun zo mun tada wata bawa Allah mun ta ce mana wajen awa ɗaya sannan mu ma yanzu wajen awa biyu a nan gurin an ce mana likita zai zo kuma har yanzu to aini da kai ce wai mai juna biyu ka zo da ita nan ka san mamakin da take to ta ina ma kuka biyo sannan nan dai wallahi mashin da ƙyarin muka samu mashin ne mashin ma shi ba zai shigo ba ya shigo to aini yaro da kace ma kun iso ba ta haihu a hanya ba wallahi na yi mamaki ai gaskiya yaro baba gaskiya zan gaya ma ina jin ka baba wallahi daban da a ce ka zo dai bangaren asibiti ka zo a lokacin da ka zo ka tadda masu aiki ai ma aiki cikin lokacin da ya kamata aiki gaskiya an kwana biyu Allah baba har ga Allah hakuri wani muke sanin da ne wa asibitin nan da a baya
zamanin matawalle ai ba haka yake ba. to ai labarin da nake so in baka kenan wallahi yaro lokacin da bawan Allah nan yake ciyaman a nan Makoda local government ai da wuya ka zo ka tadda mara lafiya guda ɗaya nan in dai ka zo da wuri Ni ai da sanin da ne ba na ta har yanzu haka yake. sarki yaro ai tun zamanin sa wallahi tun zamanin sa Yanzu haka asibiti ne koma kenan. ai yanzu in ka guda ai da Allah ya sa shine ke ciyaman har yanzu wallahi yaro da ina ji yanzu an yi katanga asibitin to amma yanzu abin da ya samu ke jin daɗi kasan duk wanda ya haƙuri to insha Allah Allah zai biya mata bukata kana ji na yanzu ya fito takarar dan majalisa To yanzu shi din wallahi Allah ya taimake mu ya ji kokan da muke da ya tafi daga ciya mata mun yi mareci wallahi aikin nan mu dai ga kaman ba mu da shugabanni a baya ne da an biya mu bukata ta na. da zamanin sa ne wannan hanyar yaro wallahi da yanzu ina ji kwalta za ka tako hannun cikin asibitin to amma abin da ya samu kai hakuri Allah ya taimake mu Allah ya karbi addu'a ya yadda ya fito takarar dan majalisa yanzu kanmu da kwarkwatan mu nan Makoda local government in dai ƙuri'a ce ta Makoda to in Allah yadda zan iya ce ma na yi ma alƙawari zamanin da Matawalle ya zama dan majalisar jiha Allah yaro ina ji in ka zo ka tuna da wannan magana da nema To ai na ga ma. Allah yadda asibiti tuna bai shi sai ka zo asibiti A baya ai da ba haka a ce wai ka riga likita zuwa asibiti ai son samu a ce Yanzu likita ka je ba fa 12 fa tun karfe 9 muke. ya kamata a ce likita shi zai riga wanda zai kawo mara lafiya asibiti to yaro Baba. ni zan karasa gida zan kawo dabbobi ciyawa To za ka sai ku tafi. za mu tafi ku ci gaba da taya mu da addu'a Allah ba shi kujeran nan. Allah ba shi kujeran nan. Za mu tiya shi da Allah ya hakka san gasewa asibiti insha Allah Tun da haka ne baba. To dole ka ga mu je ga ta koma gida. baka shawara Mu zuba ikon Allah ido. ka je dai kai tunani Kawai Allah dai yanzu ya Ba damuwa, Allah duba ba su kuɗin mu lafiya. Allah ya biya Allah ya ba wannan bawan Allah ya ci dan majalisar nan. Na san duk matsalar mu za ta warware. To ya Allah kai ne gatan mu Allah. Zaɓin Makoda Domin mun gane yau kai kake kishin ƙasata. mai sai da hukun kwasi